su kuma ci nama. To akwai kuma yan ƙananan su sun rayu tun daga shekara miliyan 350 har zuwa bayan shekara miliyan 270. Akwai ta annoba da ta yi sanadin mutuwan dinosaur. Wani dutse ne wanda girmansa ya yi kai kusan kwata ɗin girman duniya, shi ne ya shigo iskar duniya ya kuma huru da wuta. Don mu yi muku bayani a kwanakin baya cewa iskar duniyarmu tana da zafi, duk abin da ya shigo iskar duniyarmu zai iya kama wuta. Har muka yi bayani akan cewa wasu 'yan ɓiraguzan duwar watsin wata duniya da suke ɓantarewa suna ta yawo a sama, in suka shigo iskar duniyarmu sai su kama wuta a gansu shu suna tafiya da daddare. Har mutanenmu suna cewa ga mashi can ga mashi, to dan wani barbashi ne na wasu tsakuwoyi ko duwar watsi da suka shigo iskar duniya sai suka huru suka kama wuta saboda zafin iskar duniya. Saboda haka wannan dutse da ya shigo iskar duniya a zamanin dinosaur to sai ya huru da wuta, da ya zo ya doki duniya sai ta kama wuta. To kashi 9 a cikin 10 na duk duniya sai da ya kone. Wannan annoba ita ce ta kashe dinosaur. A bincike da aka yi aka gano dinosaur na ƙarshe da ya mutu, daga mutuwansa zuwa yau shekara miliyan 65, an samu kasusuwansa a inda ake cewa da magaran a jamhuriyar Nijar a yanzu. An tono kashin, an harhaɗa shi, an gwada shekarunsa, an ajiye shi a museum na da magaran. A gobe hakan kana son ganinsa, in ka je da magaran a kai ka museum ɗinsu za ka ga kashin dinosaur na ƙarshe da ya mutu a duniya yau shekara miliyan 65. Da su dinosaur a zamanin da suka rayu, ko kuma duniyar gaba ɗaya, ba magari balle ya ce nan gari nan daji. To da duniya tana cike da dazuzzuka da manyan duwar watsi da manyan bishiyoyi da koramu da fadamu da koguna masu ɗimbin yawan gaske. A lokacin da wancan dinosaur ya mutu, bincike ya nuna cewa shekara miliyan 50 nan kurkusa da suka wuce, yankin hamadan Nijar yashin nan zuwa Libya zuwa wani yashin hamada da ka sani, ruwan teku ne a wancan shekarun. Ruwan teku ne ya janye rairayin hamada ya fito waje. A duk inda ka ga yashi to asalin gun ruwa ne ya janye, sai dai in kai ka ɗebo shi ka kawo shi gun. Amma in dai dama naturally yashin a gun ka gan shi, to da gun ruwan teku ne, ruwan ne ya janye sai ya bar gun ya zama yashi, daga nan ya zama hamada, ya zama duk har zuwa yadda ya zama. Akwai tambaya da waɗansu suka yi, a lokacin mun ce shekara miliyan 350 da suka wuce ba ma ɗan adam a duniya. Ya aka yi aka san shi, ya aka yi aka san sunansa, waye baka labarinsa? Da Allah ya so a san hikimarsa sai ya sa ɗan adam ɗin, ya sanar da ɗan adam wasu sinadarai da ake cewa carbon 13 da carbon 14. Wayannan carbon 13 da carbon 13 and 14 da su ake yin IC na kayayyakin electronic da muka yi magana a kansa. To idan an yi da carbon 13 and 14 sai a yi screen, a yi scanner, sai ya rika duk abin da ka tambaye shi zai faɗa ma gaskiyar abin da ya faru. Misali na farko da za ka fi gamsuwa shine carbon 13 da carbon 14 aka yi kayayyakin electronic ɗin da aka yi scanner likita ta asibiti, wanda zai ɗora a kan cikin mata mai ciki ya ce maka ga ɗan nan namiji ne, kai ma ka gan shi a jikin screen, ba wuka ya ɗauka ya farke ya ɗauko ɗan ka gani ba, kuma ka yadda haka ne. To still wannan carbon 13 and carbon 14 ɗin da shi ake yin scanner da za a ɗauka shi, sai a ɗora mar a kai, sai a rubuta tambaya lokacin da mai kashin nan yake da rai zuwa mutuwansa, daga mutuwansa zuwa yau shekara nawa, sai rubuta ma shekara miliyan 65 na kashin dinosaur na da magaran da aka gwada. Daga nan ne ɗan adam yake gane shekarunsu. Wani ƙarin ci gaba da Allah ya sanar da ɗan adam, a wannan kwamfutar da still sai a sake tambayansa, to wannan dabbar lokacin da take da rai ya take? A cikin hikimar Allah da yarda Allah da ikon Allah sai ku ga dabbar a screen, har ɗan adam ya gane ya yanayinta yake, har a zo a yi ta gangan ɗinta, a rika yi muku fim ɗin dinosaur, a ce maka misali da dinosaur suna duniya yanzu, da duk makamanmu da zamu yi na yaƙi da su ne,
sai a nuna ma ɗaya ya shigo gari yana taka gidajen sama suna rushewa, yana ɗaukan jirgin kasa yana jifa da shi. To ana maka misali da cewa da ɗan adam ya samu dinosaur a duniya, da irin zaman da za su yi da shi kenan. Labari akan dinosaur da kuma carbon 13 and 14 ya kamata a yi dogon bayani mutane su fahimce su, sai su daina ko kuma su fahimta na cewa yaya za ka faɗi shekarun da ka ce ɗan adam ma bai zo duniya ba. Da saboda abin da zai faɗo a kansa idan ya manta ikon Allah sai ya ce maka karya ne. Ai Allah ne ya so a san wannan ɗin, ya sanar da bayinsa su yi injin ɗin sikanar da zai faɗi shekarun. Allah ne ya ga dama ya yadda kuma ya so a yaka. Assalamu alaikum.